subscribe don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin bidiyo. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun harbe wani ɗan majalisa a jihar Zamfara yayin da suka kai wa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje hari akan hanyarsa ta Zamfara zuwa Kano. Sun kai wa motocinsa hari. Masu sauraro, gyara zama ka ji cikakken rahoton da muke tattare da shi a halin yanzu, amma kafin nan don Allah ku dangula mana alamar subscribe da nan ku danna ƙararrawa don sanar da ku da ranar mun ɗora sabbin bidiyo. Ga cikakken rahoton. 'Yan bindiga sun harbe ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara. Wasu mutane da ake zargin 'yan bindiga ne sun harbi wani ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wasu makusantan ɗan majalisar dokokin sun shaida wa jaridar BBC cewa an harbe Alhaji Ahmad G. Ahmad wato a jihar Katsina yayin da yake kan hanyarsa zuwa birnin Kano ta Dabo. Shi ne yake wakiltar karamar hukumar Shinkafi a majalisar dokokin jihar Zamfara. An yi jana'izarsa a masallacin Malam Umar Kanuma da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ranar Laraban nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta fitar da sanarwar ta'aziyar marigayi mai wakiltar wato karamar hukumar Shinkafin, wanda ko a jiya Talata ma yana gurin taron sauya shekar gwamnan jihar daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Sanarwa ta ambato gwamnan yana cewa ko a jiya muna tare da Honorable Muhammad wajen shirye-shiryen ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, kuma ya bayar da gudunmawarsa sosai a gurin taron. Ba mu san cewa yana gudanar da ayyukansa na ƙarshe ba a duniya. Sannan gwamnan ya yi addu'ar Allah ya ji kan mamacin tare da kai rahama kabarinsa. Wani makusancin Alhaji Muhammad G. Muhammad da sakan ɗan majalisar da aka kashe din da baya so a ambaci sunansa ya shaida wa BBC cewa lamarin ya faru ne ranar Talata a jihar Katsina yayin da ɗan majalisar ɗansa da kuma wani amininsa suke kan hanyar su ta zuwa birnin Kano. Sannan suna kan hanyar su zuwa birnin Kano domin kai sa filin jirgi inda zai tafi makaranta a garin Sudan. Sai 'yan bindigar suka musu kwanton bauna a nan ƙauyen 'yan kara, watakan 'yan kara da ke kai nan ƙauyen Funtuwa. Sun kashe ɗan majalisar shi kaɗai, amma sauran mutanen sun tsira. Har Salima ɗansa ne riske stiyarin motar shi ya sa ta bata hantsila ba, in ji wato majiyar da ta ambato wannan labarin. To wannan kenan. A ɗaya labarin kuma, yau kuma shi ma dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje an bindiga watakan suka kai wa motocinsa hari watakan na ayarinsa yayin da yake baro watakan jihar Zamfara zuwa hanyar Kano zuwa hanyarsa ta Zamfara. 'Yan bindigar sun kai hari kan motocin gwamnan Kanon watakan Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan hanyarsa daga gida zuwa Zamfara. Kwamishinan yada labarai na jihar Kano watakan Muhammad Garba ya tabbatar da faruwar hakan, inda shaida wa BBC Hausa labaran, kuma ya ce al'amarin ya faru ne yau Laraban nan. Sai dai Malam Muhammad Garba ya ce abin bai shafi gwamna Ganduje ba domin baya cikin tawagar a lokacin da lamarin ya faru, amma 'yan bindigan sun harbi motoci biyu daga cikin ayarin da suka tuho na gwamnan. Watakan sun harbi motar hukumar kula da kare hatsura watakan FRC watakan Federal Road Safety da ke yi wa ayarin jagora, da kuma motar ɗaukar marasa lafiya da ita ma ake yi wa ayarin rakiya da ita, a cewar kwamishinan da ya zantar da faruwar lamarin. Ya ƙara da cewa duk da cewa ba wanda ya rasa ransa, amma 'yan sanda 3 sun ji rauni a cikinsu, kuma dukkansu
an sallame su daga asibitin bayan duba lafiyarsu. Gwamna Ganduje na cikin tawagar gwamnan jihar Jigawa wanda tuni ayarinsu ya riga ya yi nisa a lokacin da lamarin ya faru, in ji hukumomin jihar Kano. 'Yan sandan tawagar gwamna Ganduje sun yi musayar wuta sosai da maharan, inda aka fatattake su suka koma cikin daji, in ji Malam Muhammad mai yada labaran Kano. Wata majiya daga gidan gwamnatin jihar Kano ta ce lamarin ya faru ne bayan da tawagar ta bar birnin Gusau, daidai iyakar jihar Zamfara da ta Katsina. Tuni dai ayarin ya iso Kano bayan faruwar lamarin, bayan gwamnan Kano da Jigawa suna komawa jihohinsu ne bayan da suka halarci taron sauya shekarar gwamnan Zamfara Muhammadu Bello Matawalle ya yi daga PDP zuwa APC a ranar Talata. Da yawa daga cikin manyan hanyoyin a arewa maso yammacin Najeriya sun zama tarkon mutuwa saboda 'yan fashin daji ke artabu, inda suke tara mutane suke mamaye su. Hanyoyi irin na Abuja zuwa Kaduna da kuma Kaduna zuwa Funtuwa da kuma Funtuwa zuwa Gusau da hanyar Gusau zuwa Katsina ta wuraren Sheme da Kankara duk a yanzu sun zama ababen tsoro daga matafiya masu ƙoƙarin bin hanyar. 'Yan fashin manyan hanyoyin kawai suka matsawa wata kuma ba iya manyan hanyoyin suka matsawa ba, hatta da garuruwan da ke cikin ƙauyukan ba su bari ba, inda suke shiga suna kashe mutane da sace su da kuma ƙona dukiyoyinsu. Gwamnati dai ta shananta cewa suna iya ƙoƙarinsu don daƙile maharan, amma har yanzu muna ganin suna ci gaba da tunkarar abubuwan da suka sa a gaba. Babu shakka matsalar tsaro a ƙasar nan ta Najeriya ta zama abin da ta zama, ko kuma mu ce ta zama ruwan dare ga duniya, domin kuwa a yanzu dukkan wanda yake rayuwa yanzu a ƙasar nan babu wanda bai san irin rashin tsaron da ake fama da shi, kawo irin waɗannan 'yan fashin da suke fitowa mahara da bindiga su tare mutane, ga kuma su ma 'yan fashin titi su ma suna yin nasu, haka kazalika kuma ga 'yan kidnapping wanda kuma suke fitowa su kama mutane su je su rufe, watakan su nemi kuɗin fansa, watakan kuma in ba a basu ba su kashe mutum. Babu shakka irin wannan laifuka da ake aikatawa a Najeriya sai fa gwamnati fa ta tashi tsaye, domin kuwa irin abubuwan da suke faruwa dole kana ji kasan cewa akwai wani hannu na cewa akwai wasu munafukai a cikin gwamnati da suke basu rahoto a cikin wannan abubuwan da suke aikatawa. To masu sauraron mu anan da wannan rahoton namu za mu karkare shi da fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar nan, wanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu, idan kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya shiri waɗannan masu aikata wannan abubuwa na barna, idan kuma ba masu shiruwa bane ba, Allah ka san yadda zaka da su, kafi ne sun yadda zaka da su. Idan wannan shine zuwa ga na farko wannan tashar ta Arewa nan 60, ka danna alamar subscribe don sanar da ku da zarar mun dora sabon bidiyo. Mun gode.